sunana Ukashe PA Ismail, wanda aka fi sani da Malam Masani. Malam Masani an samo shi ne lokacin da muke yin wani comedy. Akwai wani comedy da muke wanda za a mun tambaya ne ba da ansa. Wala da Hausa ko da Larabci ko da komai, duk abin da ka mun tambaya zan baka ansa a wannan wajen na samu wannan. Gaskiya abin da ya bani sha'awa na shiga wannan harkan shi ne wannan harka ce wacce nake gani wanda zan iya isar da sako cikinta cikin ƙanƙanin lokaci, kuma mutane za su ji nishaɗi sannan kuma za su fahimci sakon da na isar, walau comedy ko film, haka zalika waka. Gaskiya comedy da ya fi burge ni wanda ya fi isar da sako shi ne wanda muka yi, wanda har gobe a yau ma san da aka kira ni akan comedy. Mun yi comedy nan da ni da marigayi kamar aboki da ɗan yarbawa da raga disco. Har gobe mun yi comedy ne akan kidnapping. Mutumin me fara kake kuka? Dolaki na yin nan ne. Ina kashe ɗan yarbawa, gashi na so bread, ina neman ka. Ah, wanne ne bread yake na gani muna nan mun zama bread za a sinya mu a garin nan. Ban gane ka zama bread a cikin kai, me faru? Danki din ma sun ya kama mu. Eh? Gaskiya fim ɗin da ta sa duniya aka fi sani na a ciki, wanda duk inda in ji ake yin maganar shi shine fim ɗin na Jagaban. Jagaban! Waƙan da ta sa duniya ta fi sani na akai shi ne wata waƙa wanda ake kiranta So. Bari ki ji wani ɗan bayani, sanki ya kama ni. Yabi ni ɗan wurin goro za da so ki sassauta ni. Idan da so da alaƙa yin babu so kawai hauka ni. Na riga na yi nisa komai na ce kawai ki taya mu. Gaskiya wanda ya tsaya min akan wannan harka, wanda ya bani ƙwarin gwiwa a kai, mutum da ya ne shi ne raga disco, don shi ne mutum na farko da ya fara ɗora min kyamara. Lokacin da na zo wajensa da batun maganar da abin da nake so za mu fara comedy domin in dinga isar da saƙo. Akwai wata waƙa da na kashe kuɗi mun sha wahala, kusan duk wanda ya yi wannan aikin ya sha wahala, amma kuma har ila yau wannan waƙan ba a sake ta ba sakamakon mun samu matsala akan audio. Gaskiya a yanzu alhamdulillah, saboda akwai wajajen da za mu je tare da abokanai wanda ban yi tsammanin irin mutane sun sani a wajen ba, sai ga ana commenting ana cewa wane ne ba, wane ne suke kaza kaza, sai ga an karɓe ka hannu biyu, kuma za ka je wajen da ba ka yi tsammanin ka je ba. Ko a yanzu wallahi alhamdulillah, gaskiya ina taka rawa daban-daban bayan comedy da film da waka. Ina yin directing sannan ina yin producing, amma gaskiya ban cika nuna kaina sosai a fagen directing ba, saboda sau da yawa ni abin da na yi believe shi ne duk abin da kake yi akwai na gaba da kai, don yawancin ni duk ayyukana idan na yi directing ma za a gaba na sa sunana. Ban taɓa sa sunana wai na yi directing ba, amma ina yin directing ayyukana da yawa amma ban taɓa sawa ba. Shawari na farko da zan bayar shi ne duk wanda yake sha'awar shigowa wannan harka, na farko ya tsarkake zuciyarsa, domin duk inda ka shigo ka shigo cikin sana'an nan, duk yanda ka shigo da zuciyanka ɗaya layin alkhairi ne ka zo yi, ka ɗauke ta a matsayin sana'a, to a haka za ta ɗauke ka. Idan ka ɗauke ta a baibai kuma, to wallahi a haka za ta ɗauke ka. Shawari na biyu kuma da zan ƙara bayarwa shi ne, kafin ka shigo cikin wannan harkar media, yana da kyau ka tambayi masana wanda suka fi ka ilimi a kai, domin harka ce take da abubuwa daban-daban, walau cameraman, director,
producer da je sauran abubuwan suna da yawa abai a fahimtar da kai domin ka san a ina ne baiwanka take a ina ne zaka tsaya dan in ka tafi wajen da baiwanka yake bane zaka sha wahala ne daga baya kuma ka tashi a babu ne ko idan ce